Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta BKD Youth Production. A zan dan yi tsokaci ne ga wanda ba san yadda za su subscribe ba ko kuma ga wanda ba su subscribe ba. Wannan tudin namu yana da matukar muhimmanci musamman wajen nishadantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da ke sauransu. Wanda bai subscribe ba, da hanya nan zan nuna maka ta sauki wacce za ka bi su kai subscribe. Da zaran ka shiga manhajanka na YouTube, sai ka rubuta BKD Wood, kun gane? BKD Wood Production, kamar yadda kuka ga ana rubuta haka, gashi nan BKD Wood Production. Kar ka bada space tsakanin BKD Wood din, sai ka danna searching, ka dan jira na wani dan karamin lokaci, saboda za ta yi wa yawan gudun network din wayarka bai kai ya bude shi a cikin kankanin lokaci ba. To da zaran ya bude sai ka ga za ka ga channel din mu gashi nan sakaci. Idan ka danna channel din mu ka shiga sai ka danna subscribe, ka danna subscribe sai ka danna kararrawa, ita za ta dinga sanar maka sakonnin mu da zaran mun dora. Sai ka dan bude ka kalli yanda yake, sai kuma ka yi like. To yan uwa masoya, da haka ne za mu nishadantu kuma mu ji daɗi idan kuna yi mana haka. Hakan shine zai sa mu dinga kawo muku ainihin wato mu ci gaba da kawo muku fina-finanmu a kowanne sati. Kun fahimta? Zai dinga zuwa karfe 8:30 kamar dai yadda kuka gani a rubuce. Sakaci gashi nan za ka ga bidiyon ya buɗe, sai ka sha kallon ka a cikin YouTube. Naku darakta Umar Kalan kenan. Yawwa. Saboda haka masoya, sai ku bi wannan hanya domin ku san yana za ku yi subscribe. Mun gode. Naku darakta Umar Kalan da kuma sauran yan BKD Wood ke muku fatan alheri. Yasa kuna da wasu da ya kawo mana rubutu a yanzu badala, akwai irin mutanen nan ba ku yi yanzu aka kawo mana rubutu a cikin mana suna kama yan mutane suna ajiyar da ba mutane ta goyi mutane kaji. Yana da kyau su je gurin da cikin ku zan waro yadda ya kamata su je gurin nan su je da za a suke mana da mutane da suke gurin nan ko mutum biyu da su kama mana. Zan ba da sunayen wani za su je domin su je da can haka. Kuke sa? Kuke sa? Iya ba shi? Musa? Sa. Jisiu? Sa. Wanda da yara. Kuke sa? Shi kuma da mutane. Kama zama da shi a ofis. Ina ganin wani ya taso a zai zo na daidai da yanayin ɗarfi. Jagoran tafiya a DCO Sadi. Esa. Jagoran da ina so da yadda za a kuma mutum biyu ne su kawo. Ok sa. A so nan da su. Ok sa. Let's go. Ok sa. Ya Malam Abakar din kun masa magana da nace zo karbi dan nasa? Wallahi ga Ammar magana. An yi marwayar? Ammar waya ya ce iya nan iya. Ni ma na kira shi na bashi kwana 3 amma ba labari kai yanzu. Saboda haka wannan yaron ya wasa za mu yi sarwantar da rayuwarsa ko ba mu da asara. Sai ga ba ta jima ba ta zubda jini ba na ranci da Allah. Kai kuma dan ka mana shi na ranci da Allah. Ya baban naka bara za mu ƙara kiran su yanzu. Ga tracking din number saji. Yau Malam Bakar ya kuma kai mun yi magana da kai akan ka zo karbi danka, muna neman naira 500 a gurin ka, mun baka kwana 3 yau gashi kuma ba ka domin ƙara min kwana 2 idan ka ki rayuwar danka ta riga da za mu salwantar da ita, mu ba mu da asara ko baka jin mutane. Bara mu baka ji dan naka, wannan shine kira na farko zai zame maka na karshe, ka ji ko? Ya ji kuma ta jima. Kai kai ne kai magana sosai. Ba zai magana ba ne ko ba ka ji? Kai ka ji magana da dan ka yi ma ku to daga kira mun ma na ɗaya mun ma na biyu, to daga nan kun ba ka naira 500 ba za mu salwantar da rayuwar ɗanka, ko ba haka ba ne? To shi kenan ba matsala, muna nan muna sauraro. Ko da baka bani ba idan ka tashi ka biyo ta jejin sabon dan
ka dawo hanyar da zaka tafi kuda akwai yaro a nan za ka gan shi akan mashin idan ka gan shi sai ka sauke masa ba ma tunani gaba da gaba za ka zo ka bari ba ma kuran wani ba wani saura sai wanda Allah ya tsare ba da gaba yawwa mun dafa kan yaron nan mutukar idan an ko yaji ne za mu sha dole ne a sha jini ko ba haka bane waye su wayannan ya kace me kana nufin polisawa ne ma sun zo suna neman wannan ne suka ci haka to ba komai ba su isa ba za mu samu sai mu canza daba haka za a ya yi kamata ku ga hankaka goje cinnaka damusa cewa ta ga ba ni da haka ne maduru ba san ya kowa ne ta kusa suka ci suka yi ma suka taba ka uga na riga da na suka ci suka shigo hanyar mala'i dole ma an shaji tashi ku da cewa ga ga damun nan ne fa inda suke zama a aikin su. wait sa max ne na ka dauke shi ofisa hada mana da komai mana shi ba a dudduba wasu abubuwan inda abinda za a bincika na duba wani abu ba komai no problem let's go maybe na tunanin tanan da su Za su iya da bayan ki. zan jama vista الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك garin da ya da jikin kama a'a manyan baki alhamdulillah ya ɗalibai muna kan mai tana kan kan ishi ɗin ka da kawo karar su take kwaron da ran nan haka ne suna da so mu tattauna da kai yanzu ta da ni da yaron nan aka nemi aka rasa ya sa take nan zo ne har inda bai kamata ni in nemi ka ba faɗin zo da kai ni haka kan inda mun gaba da aiki ko ba gaba haka ne ran shi yaron ban faɗe ka ba shi yaron lokacin da aka nemi shi aka rasa a lokacin da mutane ne a gurin ko babu mutane wallahi tallahi ran kai daɗe ranar da aka ɗauke ɗan na ran kai daɗe ina nan ina zaune aka zo aka gayyace ni za mu je can Hadija saukar Qur'ani yawwa Allah cikin ikon sa muka aka gayyace mu Hadija saukar Qur'ani to ran kai daɗe na dawo kuma na bar yaro a nan iyaka dara na dawo kuma aka neme aka rasa na je gida baba sa ta ce baya nan kajiyar da aka rasa to shi yana da wasu abokanai ne haka irin wanda suke mu'amala ko kuma dai haka dai irin alwajir yan uwansu ko fa dai haka dai ba shi da su to ranka daɗe gaskiya dai ni dai a iya sani na yaron nan mutanen da yake na mutanen kirki ne saboda ko da yaushe ranka daɗe idan muna zaune iya zuwa shi ma ana karatu da shi yawwa to na ce dai karka gaji da ni amma shi wannan yaro lokacin da aka sace shi akwai mutane a gurin ko ba kowa wallahi ranka daɗe ban sani ba tunda kaga
ni na tafi Hadeja mun je Hadeja saukar Qur'ani dama na ga ma to ta iya yiwuwa ban san waɗanda suka zo suka dauke shi ba da dabara aka dauke shi da karfi aka dauke shi ko da wayo Allah ya sani ranka dai gaskiya dai a iya sani ne Excuse me, sir. Excuse me, sir. Yes, sir. Yes. Na labari. Ofisa mun je duba wannan abubuwan amma ba a dace ba. An samu dai wasu shaidu amma su din sun gudu sa amma za a yi kokari a kamo su. Ba za ku yi aikin nan ku kare ba. Sorry sir. Ba za ku yi aikin nan ku kare ba. Sorry sir. Sorry sir, kafin mu je ne sun samu masaniya mun. Ba za ku yi aikin nan ku kare ba. Abin da muka samu ma hankicin muka samu sai adda ga iya abin da muka samu a gurin. Kuka ba su kuma suka tafi. Lokacin ku iya waɗannan. Sorry sir. Mu je ga sun samu sun gudu. Ba za ku yi aikin nan ku kare ba amma akwai AS Billo zan haɗa ku da shi za a aikin nan. Okay sir. Ba za ku yi aikin nan. Okay sir. Sorry Ba sir. za ku yi aikin nan ku kare ba. Wannan kiran shi a waya. Okay sir. Yes. Hello, sir. One, sir. Afiya, sir. Afiya, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Anytime I am ready. Thank you, sir. All right. I want 2 points. Thank you. Okay, sir. Kun tafi wani aiki an tura ku je ku kamo mutum. Sorry sir. Kun tafi kun je kun zauna kun ɗauko wata adda kun ɗauko wani kun yara sun tsallaka kaza sun tafi. Sorry sir. Ba za ku yi aikin nan ba. Sorry sir. Billah. Right, sir. Okay, sir. Right, sir. Yes, sir. Sallah, no rana. Thank you, sir. Billah. All right, sir. Wani aiki ne nake so za mu yi da kai. Okay, sir. Akwai yara da suke zuwa can gindin badala. Okay, sir. Suna zuwa can suna ɗan shaye-shaye suna kama agwagin mutane da kaji har sa kai su fara ɗaukar yaran mutane. Akwai ɗan yan maliman da suka kama an tafi da yara. To na tura yara su je su kamo su wai sun bi su sun taho da adda sun taho da hankicin yara sun kama katanga sun tsallake sun tafi. To dole aikin nan website kai za a aikin nan. Sa su wayannan yaran da suke wannan sa na ji ana dan jita a gidan rediyo haka da jaridu na wani abu. Amma waye yake aka ba mu contract din aikin yake kan duty akan binciken? Akan binciken DC wani. Okay. DC wani. Zan iya samun sa mu dan wani zama da shi. Za ka iya samun sa. Okay, wane daga ciki? Okay sir. Bisyo. Yes sir. A cikin wannan contract da aka baka kake yi. Gaskiya waye yake baka information na gurin da suke zama har kuke zuwa kuke musu farmaki kuma ba ku samu nasara kun kama su ba har abin ya fi karfin haka da yake nema ya fi karfin ku. Sorry sir. Dukkan wani abu da ake so mu yi mun duba. So amma a gaskiya ina tunanin muna da CID wanda suke fitar da labarin da aka tsara su je su kai wa information. Yanzu da kuka je wannan information kuka samu a wajen binciken da kuka yi? Yes mun samu abubuwan da suke aiki da su kamar adda da sauransu da haka amma kofur zai barin ya kofur magana ya nuna kofur Sa. Da abin da muka samu a gurin. Yanzu magana da ya zama waye ba ku information inda suke zama har kuka ji bacin musu ba ku kama su ba suka fice. Billah.